Eh. Jama'a dai assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani ni ne dai naku yake jere da Ahmad GDK ga munan a ƙauye yamma da damatun kaɗan muna ɗaukan wani fim mai suna Ceton Rai. Ceton Rai ba wani fim bane, fim ne wanda an shirya shi tsararren fim, an dade ana rubutawa. Shine dai muna ta ɗaukan Ceton Rai, tana nan zuwa, tafe with any moment. To kai yanzu wani irin shiri kai wa wannan shiri haka? Ai fim din nan mun dade muna mata shiri, kyakkyawan shiri muka mata yi da Ceton Rai. Amma wani irin jarumai ne wanda kuka sa a ciki? Manyan jarumai ne ko kanana ko kuma 'yan gari ko da ba 'yan gari ba? Gaskiya cikin shirin nan mun haɗa, mun sa 'yan gari, mun sa baki ko mun sa manya-manyan jarumai wanda ba a yi tsammanin ma za a gansu a wannan shiri ba. Duk za su zo kuma za a gansu in Allah da nan ba da jimawa ba. Tana nan dai zuwa. Saboda haka na ce ku zo na a gaban wayan ku talabijin, masu saurare masu son mu a cikin wannan channel mai suna SDY TV channel. A nan za ku samu kuma Ahmed.